Sabon kamfani ana tare da making ke ɗauke muku da sabon shiri wata yarinya wata yarinya wata yarinya. Ina za ka je kamar ka koma gida ka zauna. Mu je. Duniya gidan kashe abu. To kar ka je mana dan bakin ciki dan kishiya. Aba momi momi kin shi wallahi. Yanzu don ubanka daman kudin da nake baka daman kashewa kake yi. Ta daura aniyar ganin bayansu tare da susutar da rayuwarsu. Wata yarinya wata yarinya wata yarinya. Kuma tashi kenan. Mu je kawai ban ce komai ba. Kaga irin renin wani yarinya nan, kaga irin renin wani take min ko. My friend, don't. Wace ce wata yarinya? Fadila ce ko Yasmin? A'a, akwai sauran. Labari da ke dauke da rikita-rikita irin ta rayuwa. Abubakar ana tare palace. Uyayya. Yawwa, jiya da yamma na ga an fako yarinya kofar kuma zan yi wa Yasmin magana domin ta samu ta zo. Labari da tsara shi daki-daki Ibrahim ana tare, masu shiryawa Abubakar ana tare, Muhammad Bibi, official Haji, daukar nauyi Abubakar ana tare, ba da umarni Ibrahim ana tare, the youngest director. This beat on the baby. Subscribe to this channel. Samu dan siyan sigarin ma gaba ɗaya mutane ba sa wuce ko sun gane muna rokiwa nan ne gaba ɗaya sai a hankali mutane gaba ɗaya ba sa zuwa su wuce ta ne gaba ɗaya ba sa zuwa su wuce ta nan gaba ɗaya sai a hankali na nan da Allah kwanan nan inda ai za mu samu wani ya zo wuce ai kaga mun dan samu ne ai ko naira ba mu bar mai ba ko wasu masu mun nashi ba mu bari shi ba gaba ɗaya tare mu kwaci wallahi kun bar kai sai a hankali ne baba. Okay, kaga wannan kuɗin da na turo ma. Okay. To ba damuwa lokacin da ka buƙaci sauran kayan sai ka mun waya kawai sai in turo ma. Okay, yawa. Hello? To. Yawa ga shi mun yana gaba. An roki da Allah. Ba damuwa. Kai. Sai mun yi. Jimana. Ya guri. Dan Allah ku ya guri. Allah ku ya guri. Ya guri. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah. Kawai ka barbare. Ina kawai ka. Kawai Allah dan Annabi. Wallahi kun gansu. Iyakacin su kenan. Wallahi. Dan Allah ku ya. Wayo Allah na. Lidau. Wayo. Dan Allah ku ya guri.
taimaka min Allah na shi kenan wallahi iya abun da yake ciki na ce ni ku taimaka mun da sim dina ina mai gida wayo yalla boy abu nan bana ta yi kyau Allah ma mudi wallahi mun samu alheri a gurin to gaskiya abu yayi kyau ai haka ake so bari ma ai ina ga maka yalla boy damunan nan an samu alheri to abu sai ma sosai an dau waziri an dau litsin nan yawwa to haka nake so yalla boy zakka kenan ina ai to ka san to gonan namu mun raba muku ku talaka ba dole mu jira zakka ba yalla boy har ka hada da takwari to ba da ma waziri na je ni gonan masu me faru Allah ya baka yawan rai ne garin Sakwaya abin da ke faruwa a wannan gari gaskiya yayi yawa yanzu jiya da ni da malam Tanko abin da ya faru kuda ba zai ci ba a garin nawa bayani Allah ya mutu gari a garin nawa Allah ya mutu gari muna tsaye a bakin masallaci ne ga yaran nan mai gari da addu'a yara sun fi 10 anan na wurgar da hulata mai gari yaran nan dole a san matakin da subhanallahi to kai waziri haka ya kalima to ai yalla ba fadakarwa ne ba mu da labari za mu da mataki bari dama ina da namban DP wannan bari za mu ne yalla bai ko su ne suka tare yarka la haula wala quwwata ina ga su ne an kwace mata waya to abun ya tsallake an gari ya dawo har kan wallahi dole gaskiya kamata dole za a mun lamarin ya wuce duba irin fadakar wanda muke ba gaskiya an mutan gari ma suna gaya mun kana yaran nan ina ga sallan ma ba sai yanzu bari za mu kafa kwamiti kafin in sanar da DPO za mu kafa kwamiti saboda dole sai mun tsaya mun gyara fa abin zai gyaru yaran nan yaran mu ne ya ji an ce ya da dan malam Tanko ma haka ne Allah gashi malam Tanko mutumin kirki haka ne amma kaga ba ta halin uwarta ba haka ne to amma ba jiya gashi nan malam Idi anan ya manta hularsa dama ita kenan ta rage masa inna lillahi wa inna ilaihi to ba damuwa insha Allah za a dauki mataki mahara dan gidan Jafaru Bangafa makwabci na dinnan shi ma da shi abun mamaki ha da shi a wurin to za a dauki mataki yanzu kai mataimakin waziri kai yanzu da kai za a yi ɗayan shugaban kwamiti saboda haka ka tattara kanmu dattabai duka ku zauna ku yi zama mu ga wani irin abu mataki ya kamata a dauka yawwa ya kamata insha Allah wani kuma zan sanar da DPO an jima da kaina zan je in same shi abun ya kazanta to abun ne ya abun ya kazanta yaran ne yaran mu ne mun kace ma za mu yi ya za mu yi haka za mu yi ta hakuri dai mu ka samu a insha Allah da ai Allah taimaki mai gari in suka taje ka ba waya ma he duka subhanallah in ba waya ba kudi he duka yara dai sun lalace kaga yanzu in baka da waya dole ka rike kudi inda zaka bi wannan layin a insha Allah za a ka gani a za a dauka ka kwantar da hankalin ka jiri za a dauka mataki insha Allah sa kai kasuwa ta kyau ba muna dan magana muna dan zuƙan yar kilan mu kowai sai ga Allah turo mana da wani mun caje shi yanzu mun samu waya shi da Allah ya sa ma uga baya nan yanzu mun caje waya shi da Allah ya yi da mu kaga yanzu zamu je mu dan sayar kila mu dan rike daya mu dan cire sin masu man mu kariya su Allah ya sa ma uga baya nan da uga yana nan aida mu kai ka san zamu wace ma dama ga wata yar ta kino ma uga ka san duk ana tare maka sai za a daki da ana tare yau uga kada ka damu ana tare uga mu mun san kai kayan mu ne uga ana tare yi dan ban wannan ya karisa ta mu uga haba uga ka dan ban yi kila wai uga kaga ta fada yi kai gaba ɗayan ka uga ku kake me yasa ba kake shan abin da kake kana shan abin da yake kafin ka uga ya guje fa wallahi abu da kake gaba ɗayan ka uga duk da ma dai uga wallahi kai inda ba dan uga mu bane uga ko iya ne ba gaskiya wallahi iya ne a uga dai ya kuri mana dai ana dan uga ana dan kaga ne ai uga can oga dan can oga hankali hankali yes come in assalamu alaikum barka da zuwa Allah barka da gida bismillah Allah
yaran nan da lalle mu wasu yaran nan wannan iskan yaran kauyen nawa sun ƙara adabin Oke su baushe da su jajau da ake complain a kansu. Lalle su ne. Ai ranka shi daɗe ina da kisa-kisan su a nan gurin. Lalle yanzu haka shigowar kama yana waya da wannan ASP. Yana an kai masa complain akan yaran nan batun haure gidaje da suke da dama. Abun ya yi yawa jiya ma mudi da matan ku suna gindin masallaci su ma da ƙyar suka sha. Subhanallah. Bisa na ce bara kawai in garzo gurin ka da a waya zan kira ka ma sai na ga a waya ba zai yi ba. Bara kawai in zo in same ka ne mu yi magana baki da baki dan ga abun da muhimmanci. Shi sa na zo na same ka. Gaskiya yaran nan sun addabe mu. A insha Allah za mu yi handling case din yaran nan. Dan yanzu haka ma ga takardun su mun cika da zaran mun kama su za mu miƙa su kotu kuma kotu duk hukuncin da suka yanke musu ba wani tantama ka insha Allah. To ba komai da wani biyo. Allah ya sa Allah. Ai zaka ce na kafin nan ranka shi dade. Let me handle the case to my colleague. Okay. Sergeant Naburuska. Ni gari da kan shi ya zo ya kawo mana complaint ni yaran nan. Su wanda suke haure da sace-sace. Ina so in handle case din a gurin ka an jima kun fita patrol haka a yau lalle dole in na ku kamo mana su dan abubuwan nasu ya fara yawa ba zai yi muna zanne a garin nan muna ganin irin wannan abubuwan suna faruwa ba kana ji na ba na so wani abu ya faru akasin a cikin lokacin ba kamo su ba kana ji na dole ne a kamo musu gobe insha Allah da su zan fara kana ji na yare don mu rohon ku tashi mana ga yana ce mu gai gai an ci duk gai yaran nan ba yana gaba gai yaran nan ba yana gaba gai gai don ku ba yaran nan ba yaron wagana ba ya kamata yau ko mu kama yaran nan yanda ake cika yau saboda ayyan yau din nan mu kama yau din nan insha Allah muna kama motocin aye mun je kaji kurawa gobe za a tura su kotu sannan kuma kai sajan audu ka je ka gaya mai gari yaran nan suna hannu ko ta da hankalinsa everything will be normal insha Allah ya bo sajan na bursa ko a kawo mini abinci da ruwa